domin ko wasu abubuwa na sanin hakkin mutane. Wata ran na zo weekend sai na koma da magarba, Allah da iko na tafi gida, ina zuwa gani sai yake tambaya ce Malam Musa nawa ne kudin kwanan dawa? Shugaban kasa, nawa ne kudin kwanan gero? Yana kokari ya bincika ya ji yanayin abinci ga talakawa za su iya ci saye ko ba za su iya saye ba, me matsalar su. To kaga wannan ba karamin mutum ba da sha'anin shugabanci, kuma hakikanin gaskiya ba na tsammanin mutumin da zai wannan za a ce ya eba kudin mutane gaba daya kamar yadda ake allegation shawara wayan abubuwa. To saboda haka ni abin da na sai shimfiɗar farko da kuma abubuwan da suka zo baya sun bani mamaki wata ƙara gaske. To amma masu hikima sukan ce wai mutum tare yake bai cika goma ba, kuma duk irin siffar ka ga annabawa nan mursalai da wasu abubuwa an kawo su, ko ulul azama an wayi gari abubuwan suka kawo na alheri mutane ba sa fahimtar su. Saboda kan wayan abubuwa sun faru ga misali a bace babu mamaki, amma ni na san yayi kokari kamar yadda ya kamata, kuma sahihi mutum ne wanda ya samu kyakkyawar tarbiyya. To amma idan akwai wani haske da ake bukata a wata area musamman wanda ake neman bayani, zan iya bayyana ni abin da na sani. Na'am.